Shi nan fa daga jan wuya ne. Duk jami'an da muka tura su kawo shi. Har yanzu ko ɗaya daga cikinsu bai dawo ba. Zuwa yanzu an tura musu rukunin jami'ai da 'yan daba 150. Amma ko da labarinsa babu wani wanda ya jiyo ya kawo. Wane ne shi? Me yake? Babu wanda zai iya fayyacewa. Shi batalwa ne. Shi ba gama garin mutum ba ne. Shi ne makamina. Duk yawan alburusan da zaka garara kansa, ko ɗaya ba wanda yake yahuda shi. Yana da buƙatar farmaki na musamman. Makami! Na gaya muku shi ba mutum bane. Shi shaidani ne. To ni babansa ne. Ni uban kowane shaidani ne. Ku bar shi ya ƙara so gare ni ya gani. Don wannan ba wasa ba ne. Yaƙi ne. In dai ban iya kawo ƙarshensa babba ni ba ɗaukan makami na har abada. Ba na shigo wannan jejin bane domin na fita daga cikin sakamakolo. A tunaninka jayayya da ni abu ne mai sauƙi? Ƙwarai akwai sauƙi. Muradina shine na ga na juya duniya a tafin hannu. Na san ta hanyar da zan iya dakatar da shi. Babu mai iya jadani a wannan duniyar. Makami! Sabon kafce daga kamfanin Sultan masu burbuda yana nan tabe.